penis enlargement syrup din mu kenan na ƙara girman al'aura. Maza masu fama da matsalan kankancewar gaba, maza mutanen mu, let me just be frank with you, idan aka ce abunka babba ne kuma ka iya ba sai na karasa ba. So this is our penis enlargement syrup ne wannan, wanda ake sha murfi ɗaya kowace rana. Sorry, sani da advert. Murfi ɗaya kowace rana ake sha. Yana ƙara girma, tsayi da ƙaurin azzakari. Masu buƙatan enlargement, idan baka son na shafawa, muna da na shafawa ma, but za ka yi kai amfani da wannan idan baka son na shafawa, saboda nan masajin din na shafa din ana masajin din al'auran ne 10 to 15 minutes da shi. So idan baka son na shafa, za ka yi kai amfani da wannan. Idan kana son na shafawa ma akwai, sannan tested and trusted ne. Cikin sati 3 za ka fara ganin canji. Oil din kuma cikin sati 2. Sai kun zo